rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu. Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ka yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu. Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ka yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora.
Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu. Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ka yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu. Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ka yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu. Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ka yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun dora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu. Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ka yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun dora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ya raba buhun shinkafa da na masara guda 1,200 a garin Kahutu.
Kafin mu je cikin hirin namu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ka yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata muka samu rahoto daga jaridar Idan Mikiya kan yadda Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Inda suka yi rubutu kamar haka: Rara ya raba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 da kuɗin cefane a garin Kahutu. Shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rara ya raba kayayyakin abinci da kuɗin cefane a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja Local Government a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya rarraba buhunan shinkafa da na masara guda 1,200 a matsayin tallafin azumi wanda ya saba rabawa a garin Kahutu duk shekara. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima.